a cikin hadisi na Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala da Sheikh Arnaud yace hadisi ne hasan, manzon Allah yake cewa istamti'u bi hadha al-bait faqad hudima marratayn wa yurfa'u fi thalitha. Manzon Allah yace ku mori ɗakin Ka'aba morewa iyaka, kowa ya mori rabonsa. A tarihi sau biyu ana rusa ɓangaren Ka'aba, amma a karo na uku idan za a rusa to Allah zai ɗauke kayansa. Shi ne wanda yake na mana akwai ran da za a wayi gari a duniya babu Ka'aba. Allah ta'ala kada ya nuna mana wannan lokacin. Wannan irin lokuta din shine zai zama cikin ƙasa ya fi doron ƙasa alheri. A ce baka duniya ya fi maka alkhairi. Idan kana duniya ka ce Allah ya ɗauke Ka'aba to me kuma ya saura maka a rayuwa. Shi sa annabi ya ce ku ji daɗi da shi. Yasa an ka samu dama na aikin haji ko aikin umra kada asusu ya hana kai. Kada kokarin sai ka gina gida ya hana kai, dan tattara kudinka ko albarkar noma da kai ka je ka. Yanzu ga fulanin ƙauye arewa sun zama manyan manoma. In ka ga an cika gida da aikin haji sai kashi 90 cikin 100 fulanin ƙauye ne, manoma ne. Sai ka je ka yanki gona ka yi noma ka hada kuɗi ka samu miliyan 2 ko 3 sai ka zo ka biya kujera sai ka je ka yi aikin haji da ilimi sai ka dawo. Shikenan ka sauke farali. Amma ka zai kana tunanin sai na gina gida sai na sai mota kaza, to wannan haji Allah ya farlanta maka, mota gida kai ka farlanta wa kanka. Sahabbai da su kuma zuwa ga Allah ba su mallaki mota ko gidan ba, amma sun yi aikin haji. Kar mu yadda abin da mu muke da kwaɗayi ya fi abin da Allah ya farlanta mana muhimmanci. Yau mutane da dama wani har gidan zai gina na miliyan 5, 7, 10, zai sayi motar miliyan 2 ko 3 yana shiga ma bai aikin haji ba, wai sai ya gama waɗannan sai zo aikin haji. Fa inna lillahi, barna ai ta tabbata. Barna ta tabbata, wai gina gida ya fi aikin haji muhimmanci a wurinka, ko sayin motar shiga, kana shigan motar miliyan 3 amma aikin haji ba kai ba, wanda ba fa farali ne kadai ba, a'a rukuni ne a cikin rukunan musulunci, ginshiki ne da addini yake daura a kai. Bari ka ƙi kuma Allah ya baka tsawon kwana kuma a ɗauke Ka'aban baka yi ba, kuma ka je filin kiyama a tambaye ka, ka san me za ka faɗa.